masoya, ina masoya, irawa mu juya, turken hamayya, turken hamayya, dole ne ku juya, ku biyo a baya, kwaɗaya ku gaya, wallahi kun ci ƙarya, kwaɗaya ku gaya, wallahi kun ci ƙarya, Abu Kabir ya sha gaban ku ka kafa ku magauta, Ekiwin ya sha gaban ku ka kafa ku magauta, ya zan buhun kaya bana danno da wuta, Hafsani da harshe nake yin gudun mawata, Hafsani da harshe nake yin gudun mawata, kishin ƙasa garan da ƙuruciyata, kuma duk a zaɓe ina duban cancanta, haka ne yasa nake Abba Kabir da tsafta, na ji na gani abin da yawa al'ummata, ci gaban da ya kawo da bakwai bai musulta, wallahi bai da kyashi baya mugunta, Abba Kabir yana da tausayi kuma ga zumunta, yana da kyan hali ga hannu na kyauta, Balaraban gwamna salihi mai nagarta, al'ummar Kanawa mun samu farin jakada, shi ne zaɓin mu al'umma sun yi shaida, bajimi na madugu mai kyawun akida, a wajen kwankwasa alkhairi shi ya gada, a wajen kwankwasa alkhairi shi ya gada. Wallahi Hafsa nasarar ka nake hukunta, wallahi Hafsa nasarar ka nake hukunta, a madadi na Shehu Tijjani is awwal na yota, Shehu Tijjani sanin awwal ya sa na yota, kwamishinan ka ne na addinai mai nagarta, nasara ta kotun koli yake ta ya murna, Abba ke Yusuf Rabbi Allah ya tsare ka, Abba ke Yusuf ya ilahi ya zamsare ka. Wajaba yau na ja yasin kan magautanka, sannan na wullo ta bara a toza yan iska, har ma na ƙara da hasbin karsu cin maka, sannan na ce li'ila bi akan su kai kam daram, daram dam dam daram dam daram, daram daram na faɗa na ƙara, daram na faɗa na ƙara, daram masoya fice min, daram ki rawa ku juya, daram kujerar gwamnan Kano maza je hau ka zauna, daram kai huɗu ka ƙara, daram kai huɗu ka ƙara, daram kai huɗu ka ƙara, daram fatan kai ga madugu na kwankwasiya, daram jam'iyyar amana, daram ciki za mu zauna, daram dattijo baban mu kwankwasa mun yi fata, daram da ku hau ka zauna a mulkin ƙasar mu kai ma, daram daram dam dam daram dam daram, namu ya samu Abba ke Yusuf a Kano hau ka zauna, daram namu ya samu Abba ke Yusuf a Kano hau ka zauna, daram namu ya samu Abba ke Yusuf gwamna na Kano ka zauna, daram Allahu malikal mulki da kai na fara, daram mai bawa wanda ya so kuma ba dabara, daram shi ya bawa Abba nasara kuma ba gadara, daram tafi sannan hau kujerar gwamnan Kanawa, daram namu ya samu Abba ke Yusuf a Kano hau ka zauna, daram yau baitukan da zan yi du'a'i na dosa, daram in yi sujjada ga mai mulki babu wasa, daram in yi godiya na ƙara shoki na kwasa, daram yake wai da nasara a kotun koli shi ne, daram namu ya samu Abba ke Yusuf a Kano hau ka zauna, daram Allahu kai ka bashi nasarar shi ta nuna, daram in ya hau da saukar ya sauka abin nufina, daram sai ya yi huɗu sau huɗu dan ɗan Amina, daram sanya ya kyautata wa Kanawa su ce mai, daram namu ya samu Abba ke Yusuf a Kano hau ka zauna, daram maƙiyansa da suka yi sharri kan su koma, daram gungun mahassada sa su dinga rama, daram gaskiya amana
sakon taya murna ne daga mai ba gwamna shawara a bangaren addinai Shehu Tijjani Sanin Awwal jinin gausu da alƙalamin Hafsa Kurna yar wadafi 0 samu abba ke Yusuf a Kano hau ka zauna daram namu ya samu abba ke Yusuf a Kano hau ka zauna daram namu ya samu abba ke Yusuf kuma na Kano ka zauna daram. ABK